Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasinmu da za mu yi zai nuna mana ne wani hanya mafi sauƙi da za mu kare account ɗinmu na Facebook daga hacking. Sakamakon matsalan hacking ya zama ruwan dare a cikin Facebook. Yanzu dai bari mu shiga kai tsaye zuwa aikin da za mu yi ba. Yanzu kan mun shigo Facebook, use data. Okay. Yanzu kamar da kuke gani ga cikin profile ɗina, abun da yake faruwa yawancin Facebook account zaka ga an yi shi ne ba tare da, ko in ce an buɗe account ne ba tare da an rufe timeline ba, kuma a ta wannan hanya ne ake shiga a iya sace mu account. Yanzu misali, yanzu bari in yi amfani da bidiyo na misali in nuna muku yadda ake. Yanzu misali bari yawa ga channel ɗina, to yanzu bari in yi amfani da bidiyo ɗaya daga cikin page na, sai dai bari in yi amfani dai kawai da wannan bidiyo da muka yi na yadda za ka ƙara tsaro account ɗinka. Yanzu bari mu ɗau wannan bidiyo misali, bari mu sharing ɗin shi. Sharing a timeline yana ba da damar mutum ya sace ma account. Yanzu bari kaga misali dan yi sharing ɗin wannan. Yanzu bari yi sharing ɗinsa, bari mu zaɓi wanda zan yi sharing. Yanzu wannan waya muka sharing ne, an gane waya bane, bari mu tura shi kawai a haka. Yanzu za mu sake zaɓen wani kawai mu sharing mai. Yanzu bari mu duba wa za mu tura. Yanzu bari mu tura wannan James wane ne, kaga shi ya rufe, ya san da wannan matsala. Yanzu bari mu tura Isa waye din ne, Isa HY, bari mu tura mai. To in an tura maka irin wannan posting din, ana iya bibiyan kan posting din a sace account ɗinka ta wannan hanya. To hanya mafi sauƙi shine, yanzu dai bari in gwada muku yanda suke sacewa. Yanzu misali Isa H muka tura ba, Isa H haka ma zai iya ba mu result ɗin shi. Yanzu bari mu ga Isa H kida ne ko menene wannan ne, to ina ga shi ɗin ne. Yau lalle ga shi nan ne, shine wannan da muka tura. Yanzu bari mu duba timeline ɗin shi. Kaga ga, ina ga in aka je kasa ga posting ɗin da na turo mai, wannan ne ba. To ta haka in suka yi danne irin haka bakin nan, kaga ya zama baki, to akwai application ɗin da in suna da shi akan wayansu, inda kwamfuta ne ma suke da shi, ta haka za su iya cracking ɗin password ɗinka a inda bakin nan ya fito, a nan bayanan password ɗinka za su fito. In kuma ba da number waya ka buɗe ba, za su samu bayanan number wayanka su sace maka account, a email address ɗinka su sace maka account. Hanya mafi sauƙi dai yanzu za ka shiga setting, sai ka shiga profile and tagging ko kuma timeline setting. In ka shiga sai ka shiga inda aka rubuta who can post on your timeline, sai ka sa only me. Sannan ka zo ka ƙasa ka shiga who can see others post on your timeline, sai ka sa only me. In kai haka, in Allah da ka tsare account ɗinka na Facebook daga hacking. Sannan za ka iya kashe wannan alama ɗin, saboda wasu suna iya proving application na light, sai su sa GMC screw saver su sace ma account. Yanzu dai abinda muke da bukata, don Allah wanda bai mana like ba, daure ya danna mana like a wannan page namu. Sannan kuma idan da hali ka gayyato mana abokananka su mana liking, saboda hakan zai kara mana karfin gwiwa wurin taimakawa al'umma. Sannan ka daure ka yi sharing wa abokananka wanda ka san ba su yi ma'ana, ba su ainihin rufe timeline ɗinsu ba, saboda su rufe su tsira, a gudu tare a tsira tare. Mun gode.